إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayanka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, yau 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma wannan shine majalisinmu na uku a cikin wannan wata, da muke fatan Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sanya albarka a cikinsa. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ara mana lokaci da lafiya domin ganin ƙarshensa. Gabanin mu shiga tafsirin wannan sura, Suratul Anbiya, akwai rashe-rashe da aka yi wanda ba mu samu dama mun yi ta'ziya ga waɗanda aka yi wa rasuwar da mu kanmu ba. Na farko akwai rasuwar Malama Halima Shitu, matar babban malaminmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, wanda Allah ya mata rasuwa ran 4 ga watan Ramadan. Muna mata addu'ar Allah Subhanahu Wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji ya jikanta da rahama, Allah ya yalwata makincinta. Malama Halima Shitu, kamar yadda aka sani, ɗaya ce daga cikin malamai mata masu wa'azi a wannan ƙasa da ma wasu ƙasashenmu na Afirka, kuma tana daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa matuƙa da gaske wajen isar da saƙo da tarbiyyantar da al'ummar mata a wannan ƙasa da sauran maƙota. Malama Halima ta samu yabo ƙwarai da gaske, musamman daga ƴan uwanta mata. An yabe ta da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Abinda na ji da kunne na daga mata suna magana na irin kyawawan ɗabi'unta, suna cewa mace ce wacce ba ta fushi. To, babu shakka wannan kyakkyawan yabo ne. Rashin faɗa da rashin fushi da rigima da mutane kuma ɗabi'a ce da ake so a samu dukkan wani mai wa'azi mai isar da saƙon Allah da ita. To, ta samu irin waɗannan yabe-yabe da yawa daga wajen ƴan uwa mata da maza. Muna mata addu'ar Allah ya jikanta ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta, Ubangiji ya yalwata makwancinta, ya haska mata kabarinta, ya sanya aljanna ce makomarta, kuma Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya bada haƙuri da juriya ga 'ya'yanta da 'yan uwanta da ɗalibanta da masoyanta. Daga cikin rashe-rashen da aka yi, akwai mahaifiyar Malam Abdullahi Tara, ɗaya daga cikin ƴan uwa da muke tare da su a majalisanmu na ilimi koyaushe. Allah ya yi mata rasuwa a yau ɗin nan 15 ga wannan wata na Ramadan. Akwai kuma Alhaji Salisu Ɗanlami Zage, mahaifin Barista Umar Hoturu, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ran 7 ga watan Ramadan. Dukkaninsu muna musu addu'ar Allah ya jikansu ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya kyautata makwancinsu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu da dukkan 'yan uwa da suka riga mai gidan gaskiya a wannan wata da sauran lokuta da suka gabata. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta. Bismillah malam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. الله سبحانه وتعالى يقول ما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Bama aiko gabaninka ba face mazaje wadanda muke musu wahayi cewa ku tambayi ma abota sani idan kun kasance ba ku sani ba. Allah ce ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin, kuma ba mu sanya su jiki ne wanda baya sa cin abinci ba. Wa ma kanu khalidin, kuma ba su kasance masu dawwama ba. Thumma sadaqnahum al-wa'da, sannan muka gaskata musu alkawari. فأنجيناهم ومن نشاء مكسير دسود ودن دودن مكسو وأهلكنا المسرفين سنمك هلكر دودن دسكي ما سكيت رئيكا. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. من سوك للي حقيقة من سوك رمكو للتافي وانا أتكينشي أكويد وككركو أفلا تعقلون. ينزب قواهن كالتبا مكسود وانا آية وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. Bama aiko gabaninka ba ya Rasulullah face mazaje da muke musu wahayi har zuwa ayoyi da take gabanta. Maqasudin wannan shine rushe maganar kafirai mushrikai da suke cewa hal hadha illa basharun mithlukum, suna tattaunawa tsakanin su cewa wannan ba wani bane face mutum kamar ku, idan suna nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai dace da ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zace da manzancin Allah ba. To wannan aya tana bayanin kuskuren kafa dalili da bashariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan kore manzancin sa, da cewa sun yarda akwai manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko a baya wanda har suke cewa shi ma ya zo da irin abin da suka zo da shi. To kuma sun yarda da manzancin waɗannan manzanni, wanda waɗannan manzanni dukansu mutane ne. Kuma shi abin nan shi manzanci ai ba wani abu bane face zabin da Allah yake ma wasu daga cikin bayinsa ya saukar musu da wahayi. Wannan shine manzanci, kuma Allah subhanahu wataala ya zabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan wahayi. To idan har kun yarda da cewa waɗancan ma mutane ne, kuma kun yarda da manzancin su, to menene dalilin da zai sa ku kiyarda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai saboda yana mutum? Ubangiji subhanahu wataala ya bayyana musu cewa wannan ita ce al'adarsa tun gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato cin cikin al'ummomin da suka gabata tun kafuwar tarihin duniya. Haka Allah subhanahu wataala yake aiko da manzanninsa ya ba su ayoyi wanda suke tabbatar da manzancin su. To idan har an yarda da manzancin su saboda ayoyin da Allah ya ba su, to shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ai Allah ya ba shi ayar da take tabbatar da manzancin sa. Dan haka bai kamata a zanto bashariyarsa cewa shi mutum ne ya zama abinda zai cutar da batun cewa shi manzo ne daga Allah subhanahu wataala ba. Allah ya ce ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, bama aiko gabaninka ba face mazaje wanda muke musu wahayi, wato mutane ne su ba mala'iku ba, muna musu wahayin abinda muka ga dama mu musu wahayi. Dan haka dan menene kuke inkarin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam cikin ku, cewa kuna mamakin ya za a yi zama mutum kuma daga cikin ku? Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum na anzirin nas, yanzu shikenan sai mutane su rika mamaki dan kawai mun aiko da mutum daga cikin su cewa yawa mutane gargadi, shikenan sai zama abun mamaki dan me zai zama mutum? To haka sunnar Allah subhanahu wataala ita ke a cikin dukkan al'ummomin da suka gabata, ba shine farau ba. Ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim min ahli alqura, Allah ce gabaninka ba mu aiko ba face mazaje da muke aiko su min ahli alqura, daga cikin mutanen birane. Saboda su mazaje ne, wannan ita ce sifar da suka wato kebanta da ita a cikin halittu cewa su ba mata bane, babu wani manzo kuma
mace duk manzannin Allah maza ne wannan ijma'i ne na al'umma duka cewa ba a taba aiko da manzo ya zanto kuma ba namiji ba inda aka yi sabani wasu daga cikin malamai suka yadda da annabcin wasu daga cikin mata kamar Ummu Maryam Ummu Musa alayhi salam kamar Maryam Ummu Isa alayhi salam wannan game da annabta ne amma ba daga game da manzanci ba sauraron da aya kat ta nuna cewa babu wani manzo wama arsalna min qablika wama arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim sauraka Allah subhanahu wataala bai taba aiko da wata mace a matsayin manzo ba Allah ce fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun ku tambayi waɗanda suke ma'abota ilimi idan kun kasance ba ku sani ba anan ubangiji subhanahu wataala kamar yana ishara zuwa ga wautarsu da jahilcinsu kuma da nuna abin kunyarsu don haka aka ce su tambayi masana waɗanda suke da ilimi ilimin littattafai da shari'u da Allah subhanahu wataala ya aiko gabaninsu ai akwai ar-ruhban wal ahbaru a cikinsu akwai malaman yahudawa da na nasara suna zaune a cikinsu kuma suna karanta littattafai na annaba wanda aka saukar da aka aiko gabaninsu su tambaye su bana su su gaya musu abinda ba su sani ba su sanar da su cewa dukan annabawa da Allah ya aiko a baya mutane ne ba mala'iku ba wannan aya duk da kasancewar ta tana magana akan mushrikai da umarta su cewa su tambayi malaman yahuda da nasara game da manzancin annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa an taba aiko da mutum manzo ko ba a taba ba sai dai wannan aya duk ta kunshi tambaya akan kowace mas'ala da ta shafi addini sawa'un abin da ya shafi tauhidi wato usuluddin ko abin da ya shafi furu'a mas'aloli na ibada idan mutum bai sani ba to ya tambayi wanda ya sani ya sanar da shi ana akwai umarni da cewa a nemi ilimi na mas'alu ahlal dhikri shine neman ilimi neman ilimi hanyoyi daban-daban daga cikin hanyoyin neman ilimi akwai hanyar tambaya mutum ya tambayi abin da bai sani ba ga wanda ya sani shi kuma wanda ya sani ya sanar da shi ba kuma umarci su cewa su tambayi masu ilimi ba sai dan zamantowar wajibi ne ga su masu ilimin su ba da ansa su sanar da abin da Allah subhanahu wataala ya umarce su da su sanar wannan hanya ce daga cikin hanyoyin tabbatar da ilimi da yada shi Allah ya wajabta wa wanda bai sani ba ya tambayi wanda yake masanin abin da bai sani ba dan ya sanar da shi sanar da shi din da shi ne koyar da shi ya amfanar da shi ya ilmantar da shi akan abin da bai sani ba tambaya game da abin da ya shafi ilimi wani abu ne mai muhimmanci kwarai da gaske wanda ubangiji subhanahu wataala yake taujihin al'umma duka akan sa cewa a yi tambaya kuma duk mutumin da zai ko dai yayi abu cikin jahilci ayin bai sani ba bai tambaya ba bai kuma ji ya ake yi ba ko kuma wanda za a tambaya din ya zan bai sani ba ya ansa da abin da bai sani ba dukkanin waɗannan abubuwa biyu ba ƙananan kuskure ba ne a musulunci a shari'ance shi wanda za a tambaya ya tabbata abin da zai faɗa ya sani shi kuma wanda zai yi tambaya cewa zai yi wani aiki ya tabbata cewa yana da ilimin abin da zai yi aiki a kansa hadisi ya zo a cikin sunan Abi Dawud da wani sa hadisin Jabir mutumin da ya ji rauni annabi sallallahu alaihi wasallam abin da aka zo ga wani mutum ya ji rauni cikin sahabbai ya tambaye su zai iya yin wanka a haka duk da ya ji rauni a kansa suka wajabta masa sai ya yi wanka da wannan ya yi wanka kuma ya yi sanadiyar mutuwarsa da suka zo ake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce qataluhum qatalahumullah ala sa'alu idha lam ya'lamu fa innama shifa'u iyyi su'al qataluhum qatalahumullah ato sun kashe shi Allah ya kashe su wannan tsawatarwa ce mai tsanani gare su ba wai yana nufin yi musu addu'a cewa Allah ya halakar da su ba tunda da addu'a ce da nan take sun halaka yadda ya yi musu wannan addu'a da nan take sun halaka to amma saboda abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da wannan magana shine ya nuna
wato munin abin da suka yi kuma ya zanto tsawatarwa ga waɗanda suke za su aikata irin wannan aiki da suka yi cewa qataluhum qatalahumullah ala sa'alu idza lam ya'lamu me yana ba za su tambaya ba tunda ba su sani ba fa innama shifa wal ayyi su'al ai maganin jahilci shine tambaya a ruwayar abdullahi dan abbas wajen ibnu maja annabi sallallahu alaihi wasallam yace awalam yakun shifa wal ayyi su'al ashe yanzu ba maganin jahilci shine tambaya ba kaga a cikin wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa hanyar magance jahilci ita ce tambaya kuma duk mutumin da zai yi gaban kansa wajen yayi fatawa ya bada wani hukunci ba tare da ya nemi sanin hukuncin ba babu shakka wannan yana cikin hadari shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan munar addu'a ga waɗanda suka yi irin wannan kuma ya jingina kisan zuwa gare su duk da cewa ba su suka kashe shi ba amma sanadiyar fatawar su ce har aka kai ga ya rasa ransa shi yasa sai zanto kai ka ce ba su suka kashe shi annabi ce qataluhu kaga wannan duka yana nuna girman sha'anin tambaya ga shi wanda zai yi tambayar da wanda za a yi wa tambayar tambaya wani abu ne mai muhimmanci kwarai da gaske Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa ni'man nisa nisaul ansar lam yakun yamna'ahunna alhaya an yas'alna an ad-dini wa yatafaqahna fihi yake cewa madalla da mata matan mutanen madina kunya bata hana su wato su yi tambaya game da addinin su ba su kuma yi ilimi a cikin sa sun kasance suna zuwa gurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai masu tambayar duk abin da ba su sani ba wanda ya danganci addinin su da rayuwar su dan su yi aiki da shi har ummu sulaim rumaisa mahaifiyar anas rumaisa bintu milhan al-ansariya mahaifiyar anas dan malik radiyallahu ta'ala anha take cewa inna allaha la yastahi min al-haq fa hal 'ala al-mar'ati min ghusl idha ihtalamat ke cewa lalle Allah baya jin kunya fadar gaskiya shin mace na wato wajibi ne akan ta yi wanka idan ta yi mafarki to kaga duk wannan yana nuna cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam mazan su da matan su sun samu daukaka sun samu ilimi saboda tambayar da suka rika wa annabi sallallahu alaihi wa sallam akan abin da ba su sani ba wanda ya danganci addinin su wanda ya danganci sanin Allah da sanin hukuncen Allah shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yabi wasu daga cikin sahabbansa kamar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu lokacin da Abu Huraira yake cewa man as'adun nasi bi shafa'atika yawm al-qiyama man as'adun nasi ya rasulullah bi shafa'atika yawm al-qiyama ranar gobe kiyama waye zai fi samun rabautar cetonka waye zai fi rabauta da cetonka ya rasulullahi ranar gobe kiyama annabi yake ce masa laqad dhanantu ya aba huraira allah yas'alani an hadha alhadith awwalu min ahadun awwalu min kalima alimtu min hirsika ko lima ra'aytu min hirsika ala alhadith yake cewa ya aba huraira dama nayi tsammani cewa babu wani da zai riga ka tambaya ta wannan hadisi saboda yadda na san kwaɗayinka kuna ga kwaɗayinka game da neman sanin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wato annabi ya yaba masa da yadda ya ga yana kwaɗayin sanin ilimi kuma yana kwaɗayin tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aba huraira allah yas'alani an hadha alhadith aw ahadun awwalu mink to kaga anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa da wannan tambaya da yayi na ya san hukuncin ko kuma ya san wane ne zai fi rabauta da samun ceton annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar gobe kiyama annabi ya ce masa sa'adun nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah sadiqan biha qalbu wa sadiqan min nafsi wanda zai faɗi la ilaha illallah da gaske tun daga zuci ya zama da gaske yake faɗata hakanan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sun yabi hanyar neman ilimi kuma hanyar neman ilimin nan ita ce tambaya hanyar tambaya abdullahi dan mas'ud kamar da yake cikin littafin jami'u bayan al-ilmi wa fadlihi na ibnu abdul bar annabi yana cewa abdullahi dan mas'ud yana cewa ziyadatul ilmi libtigha
ودرك العلم السؤال زيادة العلم الابتغاء هنير قارن إلي ميشين نيمانسا هنير نيمانسا يكي قاروا سنن ودرك العلم السؤال تو هنير فهنتر إلي ميشي تنبايا وتنية تنبايا بند بيغاني بقوة بند بيساني با ابن شهاب محمد ابن شهاب الزهري كمان ليكي تشكين وانا للتافي لجامع بيان العلم وفضله يلا شاء العلم خزائن خصائصها أو مفتاحها المسألة العلم خزانة مفتاحها المسألة وتعلمي تسكاتي مبود انت شلي تنبايا تنبايا اتشي مبود انعلمي تهاكني متنزي كيغا سنن ابن دبي سنبا اقول اغفل ابن حنظلة إذا كان معلمي لتابعي أن يسابعني كمال الصحبة ستشوى صحابيني كوبا صحابي بني كما ريما في مغانا ما في رنجاي شيني با صحابي بني إذا كان تابعي وإذا كان وعلا الله سبحانه وتعالى يهولي موسى إلم المكا إلي إلي إلم العربية إلم الحديثي دا سوران إلم المكا دبان دبان سوطرانا يزو جمع أوي ابن أبي سفيان ya tambaye shi game da ilimin arabiya ya tambaye shi game da hadisi ya tambaye shi game da abubuwa yana bashi ansa sai yake tambaye sa kai kuwa ta kaka ka samu wannan ilimi sai yake ce masa hafiztu hadha bi qalbin aqulin wa lisanin sa'ulin wa anna afata al-ilmi nisyan ke cewa ai ta hanyar da nake kiyaye wannan shine bi qalbin aqul zuciya mai kiyayewa wato zuciya mai kiyaye abinda taji abinda aka fada mata sannan wa lisanin sa'ul da kuma harshe mai yawan tambaya kuma wa anna afatal ilmi su'al afatal ilmi nisyan cutar ilimi shine mantuwa to shine a lokacin ya umarce shi da yaje ya sanar da ya karantar da ɗansa Yazid to duk wannan yana nuna maka cikin irin abinda ake samun ilimi ta hanyarsa shine yawan tambaya ga abinda mutum bai sani ba Abdullahi dan Abbas yana daga cikin ƙananan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai wuce shekara 15 ba amma kuma yana daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yawa suka haura dubu 660 kaga wannan dole zanto akwai hanyar da yayi ya tara waɗannan hadisai ba wai kawai zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum da bai riski mafi yawancin rayuwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wato ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa amma duk da haka gashi yana kan gaba wajen tarin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka ga Abu Huraira shi ma da ƙarshe ya shiga musulunci shekara ta 7 bayan hijira bayan yakin Khaibar lokacin ya musulunta amma duk da haka kuma ya tara dimbin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kuma mun ga cewa daga cikin hanyoyin da ya samu wannan ilimi shine yawan tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama hadisansa baya ga albarkar addu'a da ya samu ta Annabi sallallahu alaihi wasallama na Allah ya bashi ilimi to haka shi ma Abdullahi dan Abbas irin wannan yadda Abu Huraira ya samu addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama haka shi ma ya samu addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallama nabi masa addu'a Allahumma faqqihhu fi ad-din wa 'allimhu at-ta'wil Allah ka bashi sanin addini kuma ka koyar da shi sanin fassarar Al-Qur'ani kuma Allah ya ansa wannan addu'a Abdullahi dan Abbas ya zanto ya hada waɗannan abubuwa duka to lokacin da bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kira wani sa'ansa daga cikin mutanen 'yan Madina yace da shi su zo su tafi su tambayi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya da suka zauna da shi su tambaye su abinda suka kiyaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa haba Abdullahi yanzu kana zaton cewa ga waɗannan manyan sahabbai kai har akwai sanda za a buƙace ka wato a buƙace zuwa fatawa wajenka ko karatu gurin ka ga manyan sahabbai duk ana gani su Ubay ibn Ka'ab ga sunan su Zaid ibn Thabit duk ga sunan suna nan kai waye zai zo ya maka tambaya kinan sai rabu da shi sai ya tafi yana zuwa gidan manya-manyan al'ansar in ya je ya samu mutum bai fito ba yakan zauna a kofar gidan wani lokaci ma har bacci ya ɗauke shi yana kwance a bakin kofa ya yi ainihin fulo
da ƙasa idan ya fito ya ganshi ya ce haba dan abin nan dan gidan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka aika a kira ne bai ce a'a ai ilimi ba ai masa haka to da haka sai gashi wata rana wannan matashin da Allah dan Abbas ya ne musu su surka tafiya karatu tare neman ilimi tare yace sai kawai na zo naga Abdullahi dan Abbas ke mutane an kewaye shi ana ta masa tambayoyi ma'ana ya zama malami gashi har ya zo ya zama fatawa mutane sun kewaye shi kowa yana bukatar ilimi a wajen sa yace lalle wannan yaron yafi ni hankali kawai yace lalle wannan yaron yafi ni hankali to haka Abdullahi dan Abbas ya tara hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan sa da yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yawa amma wasu kamar Imam Ahmad yana cewa ba su ce goma ba abin nan Muhammad ibn Ja'far Wandar da Yahya ibn Sa'id al-Qattan suna cewa wuce tara ba amma dai hadisan nasa duka ba su wuce 100 ba waɗanda ya ji ko ya halarta ko ana a gabansa aka yi wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan ya tabbatar wato sunna qauliyya fi'liyya taqririyya duka to dukan aka hada ba su wuce 100 ba to amma kuma gashi ya rawaito kusan hadisai 1660 abinda aka rawaito daga wajensa kaga babu shakka wannan yawo da yayi cikin sahabbai da zama a gaban su yana musu tambayoyi shi ya tsaya ya tara na ilimi shi ma kuma bayan ya tara haka shi ma ya tara almajirai manya daga kasashe daban-daban irin su Tawus ibn Kaysan daga Yaman da su Ata ibn Abi Rabah daga Makka irin su Mujahid ibn Jabr shi mutumin Makka irin su Sa'id ibn Jubair mutumin Kufa sunan su Ikrima maulansa wanda manya-manyan sahabbai tabi'ai waɗanda suka ba da gudunmawa mai tsoka ƙwarai da gaske cikin harkar ilimi ilimin hadisi ilimin tafsiri ilimin fiqhu ilimin manasik da sauran ilimin muka da yawa cikin almajiran Abdullahi dan Abbas to haka su ma ta hanyar wannan hanyar da shi ba ya bi ta hanyar tambaya haka suka rika bin sa su ma da tambaya suna kuma ladabi gare shi ta haka suka samu ilimi mai yawa ya zanto in ka zo majalisar Abdullahi dan Abbas kamar yadda Maimun ibn Mahran yake cewa in ka zo da duk tambayar da zaka zo da ita kafin a zo kanka sai ka ji wani ya riga ka tambayar wato kana jiran a zo ka yi tambayar da ka zo da ita to sai ka ji wani ya riga ka ce haka mutum zai zo ya ce akwai sanda ya zo da takardarsa yana tambayoyi guda 60 yana so yawa Abdullahi dan Abbas amma kafin a zo a zagaye ya zo kansa duk tambayoyin da ya zo da su sai da ya ji an tambayi Abdullahi dan Abbas ya ansa haka Abdullahi ibn Abi al-Huzail mutumin Kufa shi ma mutanen Kufa suka ji zai zo Makka suka tattara masa mas'aloli na ilimi daban-daban cewa to in ka zo muna so ka samu Abdullahi dan Abbas kai masa waɗannan tambayoyi don ka kawo mana ansa ya ɗaura rubuta kamar littafi haka ya zo da shi ya ce kafin a zo kaina kusan duk abin da yake cikin littafin da an tambaye su to duk wannan yana nuna yadda suka ɗauki wato hanyar tambaya ta zanto hanya ce ta samun ilimi sallu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun akwai hali da Allah subhanahu wa ta'ala yayi na tambaya la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina tunzalu alquran hina yunzalu alquran tubda lakum ja'afa Allahu anha wallahu ghafurun halim la ce kada ku yi tambaya an ashiya game da wasu abubuwa in tubda lakum tasukum idan ta bayyana gare ku wato an so shin waɗannan tambaye ta bayyana ta so ku wa in tasalu anha hina yunzalu alquran tubda lakum in kuma kuka ce za kuka tambaya lokacin da alqurani yake sauka za alqurani zai sauka da an so shin waɗannan tambayoyi kuma ƙarshe kuma abun ba zai muku dadi ba to wannan ana nufin su'al na ta'annut na mumarat su'al wato tambaya wacce ba tambaya ce ta ka san wani abu kai aiki da shi ba a'a tambaya ce ta ko kuri ko tambaya wacce take kunshe da izgili irin tambayoyin da munafikai suke wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko tambaya ta kuri mutum kamar yadda kafirai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kai mana kaza ko wata tambaya wacce laysa wara'aha amal
wanda babu wani abu da zai biyo baya na aiki akan ta. To da irin wannan tambayoyi su aka hana ko tambayar da mutum zai yi dan yayi jayayya yayi rigima, to ita ce aka hana. Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Abinda ya halaka waɗanda suka gabace ku yawan tambayoyin su da sabawa annabawan su, yawan tambayoyin da suka rakewa annabawa irin yadda al-kitabi suka yi taiwa Annabi Musa alaihi salam tambayoyi iri iri, kuma ƙarshe idan aka ba su ansa su zo su saba ansar da aka ba su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Imam Muslim, hadisin Anas ibn Malik, wanda shine sababin wannan hadisi, ya tashi yana cewa sahabban sa inna Allah farada alaikum alhajj wa ya ayyuhan nas inna Allah farada alaikum alhajj fa hujju, cewa ya ku mutane Allah ya farananta muku hajji, don haka ku je ku yi hajji. Sai wani daga ciki sahabbai ya tashi, al-Aqra ibn Hasib, lokacin bai jima daga shiga musulunci yana cikin al-mu'allafatu qulubuhum, da ake talallashin su ma saboda kasu bauɗi. Sai tashi ke cewa Rasulullah fi kulli am, da haddi shekara sai mun je hajji. Annabi maganar da an je hajji ba, an farlanta muku hajji, ku je ku yi hajji. Ya kamata a ce wannan maganar mutum ya fahimci ana nufin kowa yake da iko ya je hajji, shi ke na hajjin farilla. To amma sai tashi yake cewa kowace shekara sai mun je hajji, Annabi shi ya kyale shi. To ga ya kamata daga nan kai ya sake tambaya, sai kuma sake miƙewa. Shafi kulli amin ya Rasulullah, duk shekara sai mun je hajji, Annabi ya kyale shi. Kaga ya kamata ya shiru ya bin maganar, ya sake abin nan, ya sake tashi, ya sake yin maimaita tambayar afi kulli amin ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law qultu na'am la wajabat wa la mastata'tu, da na ce eh fa da ta zama wajibi kuma za ku iya ba. Shi ne ce zaruni ma taraktukum, matukar na bar ku kuma ku bani, inda na tsayar da ku tsaya nan. Kada ku ce sai kun ƙara da wasu tambayoyi waɗanda ba su yi muku amfani ba, ba su muku daɗi ba. To shi ne a cikin maganar sai ke cewa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim fa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibu. Akwai sanda kamar yadda ya zo cikin sahih Bukhari da Muslim, hadisin Anas da Malik, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka kewaye suka yi ta masa tambayoyi, har tambayoyin suka yi yawa. Annabi ya fushi ya hau mimbari ya ce duk mai tambaya ta ya tambaye ni zan ba shi ansa kowace tambaya. To ana akwai wani mutum wanda idan ana rigima da shi, wato rigima ta ƙarke tsakaninsa da wani, sai a ce ai ubansa ba shi ne ubansa ba. To da ya ji wannan dama cewa duk tambayar da yake so a yi sai yake ta ya Rasulullah man abi, ni waye babana? Annabi ya ce abuka Huzafa, to daman shi ne baban nasa Abdullahi ibn Huzafa. To ana tuhumar cewa ko shi ba ubansa ne ya haife shi ba. To wani kuma ya tashi ya ce ya Rasulullah aina ana? Annabi ya ce anta fi nar. To ga in tubda lakum tasu'ukum, sai ni a ina zan kasance? Annabi ce wuta zaka, daga al'amari bai kyau ba. To nan wasu daga cikin munafukai kowa ya tashi ya tambaya wani, ya ce shi wani daman raƙumarsa ta ɓace, ya ce ya Rasulullah raƙumata ta ɓace yanzu tana ina? Ce ka ji tana gu kaza. To shi ne wannan aya ta sauka, la tas'alu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Karo shi ya Huzafa, Abdullahi ibn Huzafa da ya je mahaifiyarsa ke cewa ka so ka inda a ce na yi irin abinda mata suke a jahiliya, shi kenan da ka kunyata ni. To wannan ita ce irin waɗannan tambayoyi su ne aka hana. Wasu daga cikin malamai sun ce ana nufin tambayoyin da kafirai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya nuna musu wata aya, mai da musu duwatsun Makka su zama zinari ko duka Makka ta zama abinnan ƙoramai ko ta zama gidajen gona da sauransu, su ne domin Allah ya karɓa yake cewa qad sa'alaha qaumun min qablu thumma asbahu biha kafirin. Gabanin haka wasu ai sun yi irin waɗannan tambayoyi, kuma daga baya bayan an so shin sun tabbata suka kafirce ma waɗannan abubuwa. To suka ce wannan ake nufi, ala ayyi halin, ala nufin duk wata tambaya wacce ke da istihza'i
ko kuma take dauke da wani ta'annuci ko kuma laysa wara'aha amal babu wani aiki da za a gina akan ta to yayi maka tambayar da in ka ce da shi menene buƙatar ka san wannan me zaka gina akan sa ba ya da wani ansar da zai baka shi dai kawai yana san dai min fudulul ilm to suka ce irin waɗannan tambayoyin su ake magana akan su Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbansa rashin amfanin irin waɗannan tambayoyin kwakwadin marasa kan gado shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman waɗanda suke al-muhajiruna wal ansar alladhi rasakha al-iman fi qulubihim da zuka imani ya riga ya kafa a zuciyarsu sun zanto ba sa iya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya a koyaushe suna jin haibarsa amma suna so su ga wani bakauye wanda bai san komai ba ya zo yana tambaya kuma ya zanto mai hankali yana tambaya ta hankali to sukan karu da wannan sosai Nawas ibn Sam'an yake cewa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara yace abinda ya hana shi yin hijira shine damar da yake samu ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya saboda in yi hijira ya zama cikin muhajirun ba da damar ya saki baki ya tawada da tambayoyi amma in yana nan a matsayin bakauye ne yazo cirani to shi za a daga masa kafa saboda ana lashin sa an san abubuwa da yawa ba sanin su yayi ba to yace wannan shi ya hada ne in yi hijira na ita zama na a bakauye na saboda in ta samu damar tambayoyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama iri shi yasa yazo a cikin sahih muslim hadisin Anas ibn Malik yake cewa tahayyabna an nas'ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam muna jin kwarjinin zauna muna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi to idan aka ce ga wani bakauye mai hankali ya zo yana tambaya to mukan ji dadi sosai domin zai tambayar da zamu karo da ita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin irin tambayoyi a wancan lokacin wahayi yana sauka mutum ya tambaye abinda ba a haramta ba a haramta kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna min a'zamil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram fa hurrima min ajli mas'alatihi yana daga cikin waɗanda suka fi kowa laifi cikin musulmi wanda zai yi tambaya kan abinda ba a haramta ba amma aka haramta saboda tambayarsa to da wannan tambayoyi duk tambayoyi ne masu marasa kan gado da irin tambayoyin ra'ayitiyun ce ra'ayita me kake gani da abu kaza zai faru da abu kaza zai faru wanda abin nan bai faru ba wataƙila ma a hankalce zai jima ba a samu wanda ya hakan ta faru da shi ba amma ya ƙirƙiro mas'aloli waɗanda kawai zai sa a yi ta caja ƙwaƙwalwa wanda zai kawo saɓani wani ya ce shi yana ga kaza za a yi wani ya ce a shi ba haka za a yi ba kaza za a yi wani ya kawo hujja wani ya kawo hujja in ba a yi sa'a ba sai ka ga shi kenan an rabu biyu an kafa mazhaba biyu an kafa wasu jama'u guda biyu kowa ya ɗauki wannan a matsayin wata aƙida da ke karewa akan abin da babu shi akan abin da bai faru ba shi yasa da wani mutum ya zo gurin Abdullahi dan Umar yake cewa ya yabna Umar me yasa ake sumbatar Hajar al-Aswad ya ga duk alhazai kowa ya zo ya sumbanci Hajar al-Aswad ce me yasa ake sumbanta Hajar al-Aswad Abdullahi dan Umar ya ce saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi shi yasa mu muke sumbanta sa to ya isa wannan ya zanto ansa ce da zata warkar da dukkan wanda kawai yana buƙatar gaskiya ne an ce me yasa ake sumbanta Hajar al-Aswad a ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi to sai yake cewa ara'aita yana fara ara'aita sai yace kaga sara aita jefa ara'aitan ka can Yaman mu dai mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanta kuma mu mun sumbanta shikenan wannan shikenan babu wani abu da ya wuce wannan annabi yayi shine misa muke yi inda bai yi ba duk ba za mu yi ba to haka ya kamata mutane su fuskanci addini ba ƙirƙiro tambayoyi marasa kan gado na wasu abubuwa ba wani abu ma za ka ji tambaya ce akan wani bala'i a riƙa tsaddara to in wannan bala'in ya faru ya za a yi to duk wannan bai dace ba
za mu ga daga cikin sahabbai da dama za ga wadanda aka ruwaito daga wajensu cewa suna hana mutum ya rika tambayar abin da bai faru ba sai su ce ku bari sai ya faru an tambaye Zaid ibn Thabit game da mas'ala yace shin ya taba faruwa kace a tsukunne dai bai faru ba ana dai jin in ya faru ya za a yace da u hatta ya ku ko bari sai abin ya faru in ya faru sai mu ba ku ansa haka shi ma Ubay ibn Ka'ab shi ma an zo an masa irin wannan tambayar game da wata mas'ala sai yake cewa ajimmana hatta yakun fa idha kana ishtahadna laka ra'yana shi ka hutar da mu ka kyale mu huta sai idan abin ya kasance in ya kasance ku zo ku yi mana tambaya sai mu yi muku kokarin faɗa muku ra'ayin mu haka nan Ammar ibn Yasir cewa masa irin wannan tambayar shi ma kuma irin ansar da ya bayar kenan sai a bari sai abin ya faru haka shi ma Imam Malik yana da irin waɗannan abubuwa da dama saboda haka wani lokaci tambaya ba wai an hana yin tambaya bane to amma duk abin da mutum zai yi tambaya tabbata tambaya ce wacce idan yayi zai gina wani aiki akan ta ko wata aqida mai kyau akan ta ko wani abu ne da dama aka umarce shi da ya kudurce wata aqida game da shi to shikenan sai yayi wannan tambayar amma haka kawai ya kirkiro tambaya ya ce zai yi saboda kawai dai ya ji me za a ce kuma daga nan ya koma gurin wani ya irin wannan tambayar zai abin nan tambayoyin suka zama irin wannan wani lokaci sukan haramta mutum ilimi sai kaga cewa idan mutum ya zanto irin waɗannan tambayoyin su ne a gabansa ba tambayoyin da zai karu ba to sai kaga Allah ya haramta masa ilimi Abdullahi dan Abbas akwai Abu Salama ibn Abdurrahman Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf cikin almajiransa akwai Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba shi ma yana daga cikin almajiransa to amma idan muka duba su biyu din nan sai mu samu Abdullahi Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba ya tara ilimin Abdullahi dan Abbas da yawa kusan wato yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisan Abdullahi dan Abbas masu yawa amma sai mu ga shi Abu Salama ibn Abdurrahman dan abin da ya rawaito kaɗan ne duk da cewa gashi tare da Abdullahi dan Abbas a Madina kuma ya rayu da shi amma kuma abin da ya rawaito kaɗan ne to idan ka duba sai ka samu kamar yadda shi yake cewa Abdullahi dan Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba yana girmama Abdullahi dan Abbas yana tausasa masa harshe saboda haka sai ya samu ilimin sa da yawa shi ko wancan wato Abu Salama yana yi masa tambayoyi na ta'annuti wato tambayoyi na kamar kuri ya Abdullahi ya haramta masa ilimin sa mai yawa in ka duba zaka samu Abu Salama ibn Abdurrahman yana da hadisi da yawa da ya rawaito daga Abu Huraira sabanin Abdullahi dan Abbas saboda wannan abinda ya kasance tsakanin sa da Abdullahi dan Abbas don haka tambaya ita kanta in ta zanto irin tambaya ce wacce za ta nuna rashin ladabi ko ta nuna kuri to wannan takan sa mutum ya har wato ya rasa ilimi mai yawa daga wajen malami anan da Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ku tambayi masana kaga anan yana nuna cewa idan mutum zai yi tambaya to ya tambayi wanda yake masani wanda bai san abu ba kai ya zanto shine wanda za a yi wa tambaya kuma wanda bai san abu ba har ila yau kai ya zanto shine wanda in an masa tambayar zai ansa ya tabbata bai sani ba to sai ya ce bai sani ba duk wanda aka haramta masa fadar ban sani ba akan abin da bai sani ba to wannan usibat maqatilu wannan an same shi a makasa wato ba zai kai labari ba Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am su wadannan annabawa ba mu sanya su jiki ne wanda baya cin abinci ba wa ma kanu khalidin kuma ba su zanto masu dawwama ba yayin da ya bayyana cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma annabi ne ala sunnati ma madha ko man madha min ar-rusuli fi kawni rajulan yadda sauran annabawa suke mazaje mutane shi ma haka yake sai kuma anan ubangiji subhanahu wataala yake kara fayyacewa cewa shi kansa
kuma yana sifantu ya sifantu da irin sifofin da sauran mutane suka sifantu da su na rayuwa da mutuwa da ci da sha da rashin lafiya da aure da hayayyafa da sauransu shi ba daban yake ba wa ma ja'allahum jasadan la ya'kuluna at'am wa ma ja'allahum ay ma ja'alnal anbiya wa musanni annabawa su zama jiki ba sa cin abinci ba a jiki jikuna ne wanda suna cin abinci kamar yadda Allah ke cewa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at'ama wa yamshuna fil aswaq wato ba mu aiko da wani manzo gabaninka ba daga cikin manzanni ba mu aiko da wani manzo daga cikin manzanni gabaninka ba illa innahum la ya'kuluna at'ama sai face su ma suna cin abinci wa yamshuna fil aswaq suna kuma tafiya a cikin kasuwanni wato suna cin kasuwa suna zuwa su sayar kuma su saya mutane ne kamar ko waɗanda mutane wannan kuma ba abu ne da zai cutar da su ko ya rage musu daraja ba kamar yadda su mushrikai suke gani kamar haka ne a ce annabi kuma annabi ya ci ya sha ya tafi kasuwa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha قال الكافرون ان تتبعون وقال الظالمون ان تتبعون الا رجلا مسحورا سكي جمال هذا الرسول من الى منزو ني wannan ياكل الطعام ويمشي في الاسواق يجي ابينتي كوما يي تفيا كاسوا cikin kasuwanni لولا انزل اليه ملك فيكون معه نذيرا ما انا بذا ايكو مسا ده ملائكه شي ما يرقى تياشي واعزي با kana fita wa'azi tare idan yayi magana ya gaskata shi idan an yi masa tambaya da bai santa ba shi ya ansa aw yulqa ilayhi kanzun ko a jiho masa da wata taskar dukiya aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha ko zan to yana da wata gidan lambu wanda zai rika cin kayan marmarin cikin ta da kayan shuke-shuken ta suna ganin waɗannan abubuwa sifofi ko waɗannan abubuwa guda biyar su sun za su hana su su yi imani da annabi sallallahu alaihi wa sallam wani farko ya zanto ya kulu ta'am yana cin abinci to ya ci ya sha to mai bambancin su da shi da su da shi da abu ɗaya ne kenan sannan wayam shi fil aswaq sannan kuma suna ganin shi shi ma ya tafi kasuwa ya yi ciniki ya saya ko kuma ya sayar to wani ya nuna kenan shi ma irin su ne yana da bukata mai ya fi su har da shi zai zama manzo su ba su zama ba sannan abu na uku mai ya hana ba za a aiko wani mala'ika tare da shi ba su rika fita wa'azi tare in yana faɗa shi kuma yana gaskata shi an ƙalubalance shi da wani abu ya ba da ansa mai ya sa ba a yi masa haka ba don su tabbatar da cewa wannan ɗan saƙo ne daga Allah ba haka kawai ya zo ci shi annabi ba ne don ga mala'ika nan tare suke yawo abu na uku aw yulqa ilayhi kanzun abu na hudu aw yulqa ilayhi kanzun ko a jeho masa da wata taska ta arziki wacce ba sai ya tafi kasuwa an gan shi yana saye da sayarwa ba a yana da taska ta arziki duk bukatunsa zai yi a ciki to ba mu ga yana haka ba aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha ko ya zanto yana da wata gidan gona gidan lambu wanda dukkan bukatunsa zai samu a cikin gidan lambun da kayan abinci kayan marmari ba sai ya je yana ciniki da wani a sayar masa ko a ki sayar masa ba to tunda duk baya da waɗannan abubuwan me yasa zai zama annabi suka ce su ba su ga dalilin su bi shi ba kuma in aka ce za a bi shi to kawai za a bi wani mutum ne sayartacce to shi Allah yake mai musu da martani cewa ma ja'allahum jasadan لا ياكلون الطعام الجسد الذي لا حياه فيه لا ابن ده ما شي ده راي اتتلد شي ولا شي اكي تشو جسد شي ني جيكي تدا كان بايا سنشي ما هذا الا بشر هل هذا الا بشر مثلكم wannan wani ne face mutun kamar ku to anan kamar akwai nuna wautar su da rashin hankalin su yayin da za su ce mali hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq kuma can sun ce me yasa ba zai zo musu da irin abin da aka ba wa manzannin farko ba kaga wannan yana nuna cewa su a wajen su manzannin farko 'yan adam ne
mutane ne amma kuma ba sa cin abinci wanda kuma an san cewa cin abinci min lawazimil hayat bai da zai mutun ya zama mai rai amma kuma baya ci baya sha to kaga ashe da suka ce mali hadar rasul ya kula ta'am kenan ya kamata su fito su ce wa mutane ai manzanni jasadin ne bila arwah jiki ne ba babu rai tunda su suna ganin dan mai manzan zai ci abinci kenan su wadancan da suke cewa sun yadda da su manzanni ne jikkuna ne amma ba sa cin abinci to kaga wannan rashin hankali ne ba kankani ba sannan Allah ce ma kanu khalidin basu kasance madawwama ba wanda suke da goma a duniya ba a suna rayuwa su mutu kuma ja'alna li basharin min qablikal khuld wa musanya mu wani manzo gabanin ka dawwama ba bambancin su shine ana musu wahayi ana musu wahayi mala'iku suna saukowa su zo musu da hukuncin hukuncin Allah wanda suka iya shafi umarni da hani to kaga wannan ma wani ƙarin dalili ne da yake tabbatar da cewa mutanen nan annabawancin da suka yadda da su manzanni ne abinda mutane ne ba mala'iku ba mutane ne kamar sauran mutane saboda me saboda ai inda a ce ba jiki ne haka nan sundurundun baya ci baya sha babu rayuwa tare da shi to da a ce da har yanzu suna nan kamata a ce kuma mutuwa ta tafi da su ba to amma gashi sun mutu to tunda sun mutu kaga ya nuna kenan mutu abin nan sai ya nuna kenan ba su saba wa sauran mutane ba su ma kamar sauran mutane suke to shi ne Allah subhanahu wataala ya mur musu da wannan martani ki cewa ma kanu khalidin ba su zanto masu dawwama ba a lokaci yayi za mu tsaya anan abinda muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada na kuskure ubangiji ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh